Sama da mutane 12,000 ne aka tabbatar cewa suna da ƙwayar cutar mashako a Najeriya. Daga cikinsu, sama da mutum 500 sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu. Sannan har yanzu akwai kimanin mutum 21,000 wanda ake zargin cewa sun kamu da wannan ƙwayar cuta. Cutar mashako cuta ce wadda ƙwayar bacteria wadda ake kiranta da suna Corin bacterium diffrae take haifar da ita. Ita wannan cuta tana kama hanyar numfashi, wato musamman ma hanci da maƙogwaro. A wasu lokutan takan kama fatar mu, amma ba kasafai aka fiye samun wannan ba. Idan ta kama hanyar numfashi, takan haifar da matsala ta yin numfashi cikin wahala, wanda hakan yana faruwa ne sakamakon wani abu da take haifarwa a saman maƙogwaronmu, wanda ake kira da pseudomembrane, wanda yake toshe hanyar da iska take wucewa ya zuwa cikin maƙogwaro har ya zuwa hunhunmu, wanda hakan yake sa yin numfashi ya zamanto cikin wahala. Sannan kuma idan mutum zai haɗi abinci, shi ma yana matuƙar shan wahala kafin ya haɗiya. Menene alamomin wannan cuta? Bayan mutum ya kamu da cutar mashako, takan ɗauki kwana 2 zuwa 5 kafin alamominta su fara bayyana. A wani lokacin takan ɗauki har tsawon kwana 10. Daga cikin alamomi ne na farko da ake samu idan mutum ya kamu da cutar mashako su ne: ana samun hancin mutum ya dinga fitar da majina mai ruwa, sannan akan sami zazzaɓi, sannan da ciwon maƙogwaro, wato ko abin da ake kira da sore throat. Mutum ya dinga jin maƙogwaronsa yana zafi, sannan wajen haɗe abinci ko ruwa yana jin zafi. Sannan idan abin ya ƙarfi, tana fitar da wani abu da ake kiransa da toxin, wani chemical substance dai wanda ita wannan bacteria take fitarwa daga jikinta. Shi wannan chemical substance yana bin jiki ne, yana kashe duk ƙwayoyin halitta waɗanda suke masu kyau a hanyar iskar nan. Hakan nan yakan sa a samu wani abu da ake kira da pseudomembrane. Shi wannan pseudomembrane idan ya taru ya girma, shi ne yake rufe hanyar iska. Sai kasance mutum baya yin numfashi cikin sauƙi. Duk lokacin da zai numfashi yana yin sa ne da zafi. Sannan wajen haɗe abinci, shi ma haɗe abinci tana yi mai wahala. Daga cikin alamomin da take haifarwa idan ta yi tsanani, tana haifar da ciwon zuciya da ciwon koda, sannan kuma tana haifar da illoli waɗanda suka shafi jijiyoyin jikinmu. Ta yaya ake kamuwa da wannan cuta ta mashako? Ita wannan ƙwayar cuta ta mashako contagious ce, wata ko wani yana iya ɗauka, wani yana iya saka wani ta hanyar body contact. Amma babbar hanyar da aka fi kamuwa da ita shine ta hanyar respiratory droplet, wato ko a lokacin da mutum ya yi tari ko ya atishawa, akan sami miyau ko majina ko wani abu yakan fito daga cikin numfashin nasa ya watsa a cikin iska. Idan ya watsa a cikin iska, mutanen da suke kusa da wajen sukan shaƙi wannan abin da ya watsu a cikin iska. Idan ya kasance a cikin wannan droplet ɗin, wato ko tarin nan da mutum ya ko atishawa akwai ƙwayar cutar diphtheria, to za ta shiga, waɗanda suke kusa da shi za su shaƙa ta hanyar numfashi. Idan sun shaƙa ta hanyar numfashi, za ta shiga cikin jikinsa, wanda za ta yi mai illa a wannan lokacin. Sannan kamar yadda muka faɗa, takan ɗauki kwana 2 zuwa kwana 5 bayan mutum ya kamu da ita kafin ta fara nuna alamomi. Waɗanne mutane ne suke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta ta mashako? Mutanen da suke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta ta mashako su ne da yara 'yan ƙasa da shekara 4 da kuma waɗanda suke dattijai. Waɗannan rukuni na mutane suna cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta ta mashako. Ta yaya za mu domin mu kare kanmu daga wannan cuta ta mashako? Babban hanyar da za ka bi domin kare kanka daga wannan cuta ta mashako shine ta hanyar rigakafi. Kamar yadda muka sani, akwai karin magana na Hausawa da suke cewa rigakafi ya fi magani. Abu na farko da mutum ya fara yi shine ya nemi rigakafi na wannan cuta ta mashako. Akwai rigakafi da ake yi a asibitoci, ana yi wa yara shi a kodayaushe in ana kai yaro asibiti
akwai rigakafi a cikin routine immunization da ake wa yara, akwai wannan rigakafi wanda akan yi shi ne sau 3 a sati na 6 da sati na 10 da kuma sati na 14. Idan mutum ya sami rigakafi cikakke, cikin ikon Allah yana rage haɗarin kamuwa da wannan cuta ta mashaƙo. Sannan ana bayar da booster domin mutum ya ci gaba da kare kansa daga wannan ƙwayar cuta ta mashaƙo. Daga cikin hanyoyin da mutum zai bi domin ba wa kansa kariya shine mutum ya guji cakuɗuwa cikin mutane. Sannan duk wanda ya mu'amala da wanda yake ɗauke da wannan cuta ta mashaƙo yana da kyau ya killace kansa. Sannan ya gaggauta zuwa asibiti domin neman taimakon gaggawa daga ma'aikatan lafiya. Ana iya bawa wanda ya mu'amala da wanda yake da wannan cuta ƙwayar antibiotic ta prophylaxis. Tana hana mutum kamuwa da ƙwayar cutar da ake tsoron zai iya kamuwa da ita, wato ko ta mutumin da ya mu'amala da shi. Sannan wanda ya mu'amala za a killace shi ne har tsawon kimanin kwana 10 kafin a bar shi ya ci gaba da mu'amala da mutane. Sannan mutane su dinga kula da lafiyarsu da kuma ɗaukan matakai da suka kamata. Musamman ma'aikatan lafiya ya kamata duk lokacin da za su duba wani mara lafiya su ɗauki duk matakai na kariya domin ganin cewa sun kare kansu. Sannan a dinga saka face mask, ganin cewa ba a shaƙi iska kai tsaye ba. Abu na gaba, yana da kyau mu dinga yawan wanke hannunmu, domin yawan wanke hannu shi ma yana taimakawa sosai wajen hana yaɗuwar wannan cuta. Abu na gaba da ya kamata mu dinga yi, kada mutum ya dinga taɓa ciwon da yake a buɗe, musamman na wanda ya kamu da wannan cuta ta mashaƙo. Sannan a duk lokacin da mutum ya je zai yi atishawa, ya kamata kada mutum ya yi atishawa a fili, wato ko ya saki atishawarsa a fili. Ya kamata mutum ya dinga kare atishawa idan zai yi. Ta yaya wannan ƙwayar cuta take cutar da mu? Hanyar da wannan ƙwayar cuta take cutar da mu shine ta hanyar secretin. Tana fitar da wani abu da ake kiransa da toxin, wani chemical substance ne wanda take fitarwa, wanda da shi take amfani wajen cutar da mu. Shi wannan chemical ɗin da zarar ya fito yakan bi hanyar numfashi ne, sannan ya kakkashe ƙwayoyin halittar mu wanda suke wannan waje na hanyar numfashi. Ta hanyar wannan kashe ƙwayoyin halitta, ta nan ne yake cutar da mu. Daga nan mutum zai fara samun wahala wajen yin numfashi, zai dinga jin zafi ko wajen haɗiyar abinci. Sannan idan abin ya yi tsamari, zai iya haifar da samar da wani abu kamar tantani a saman maƙogwaronmu wanda ake kiransa da pseudomembrane. Shi wannan pseudomembrane yana toshe maƙogwaronmu ta wajen hana iska wucewa cikin sauri da kuma wucewar abinci. Wannan shine hanyar da wannan ƙwayar cuta take bi domin haifar da illa a jikinmu. Shin wannan cuta ta diphtheria tana da magani? Cutar diphtheria tana da magani. Ana yin amfani da antibiotics wajen kawar da wannan cuta. Sannan kuma akwai antitoxin da ake bayarwa wanda zai hana wannan toxin ɗin da take saki wajen cutar da lafiyar jikinmu. Wannan shine hanyar da ake bi domin maganin wannan cuta. Amma abin da ya fi shine da zarar mutum ya ji alamomin wannan cuta, ya garzaya zuwa asibiti domin neman shawara daga ma'aikatan lafiya. Idan wannan ne zuwanku na farko, za mu so ku danna mana like, sannan ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.